gwamnati karkashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi umarni da a zauna sai abin da muka tattauna da malamanmu tukuna shine matsayar da za mu ɗauka, musamman abin da ya shafi al'amura wanda suka shafi addini. Kuma an ji iya abubuwan da aka karanta, wanda kuma wannan yanayi ne wanda kowane ɓangare suka aminta suka yadda aka ba da wannan shawarwari. Saboda haka wannan ya nuna cewa kamar yadda malamanmu suka tattauna a yanzu, wannan yanayi bai kai matsayar da za a rufe masallatai a yanzu ba. Daga yadda bayanai suka gabata, sai dai an yi bayanin cewa za a ci gaba da bibiya, ma'aikata za su ci gaba da aiki. Wala Allah ba ma fata idan yanayi ya kai dole sai an yi haka, babu yadda za a yi. Ni ne na zamo sakatare na kwamiti wanda malamai na jihar Kano suka haɗu a wannan rana ta 25 ga wata na Maris na March shekara ta 2020, rana ta Laraba. Malamai sun haɗu an tattauna yanayin wannan cuta da kuma yanayin wannan jiha ta Kano mai albarka. An duba yanayin abin da yake kamata ya zamo malamai su fitar da magana guda ɗaya, kuma malaman sun haɗu akan fitar da jawabi wanda yake da alkalma guda 10 kamar haka. Na ɗaya, malamai sun haɗu suna daɗa kira ga al'umma da su koma ga Allah maɗaukakin sarki da yawaita sadaka da addu'o'i da karatun alƙur'ani, domin Allah maɗaukakin sarki ya ɗauke wannan al'umma wannan cuta da take damu ta coronavirus. Sannan abu na biyu, malamai sun yi kira ga sauran malamai da limamai da masu da'awa da su ji tsoron Allah maɗaukakin sarki wajen irin bayanan da suke faɗa wa mabiyansu akan wannan cuta ta coronavirus. Abu na uku, malamai sun daɗa gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya sa wannan cuta ba ta bulla a wannan jiha ta Kano mai albarka ba, kamar yadda ta bulla a wasu jihohi da ƙasashe daban-daban, a ciki har da ƙasa ta Makka da Madina, ta yadda ta tilasta musu har suka rufe wuraren ibada. Malamai sun yi kira ga gwamnati da ta samar da abubuwan kariya ga masallatai, sannan kuma har ila yau suna kira ga sauran al'umma da kwamitocin masallatai da sauran masu hali da su samarwa da masallatai sabulun wanke hannu, sanitizer, da har ila yau za su iya taimakawa da 'yan hizba da 'yan agaji da sauran masu taimaka masallatai wajen gudanar da wannan aiki. Abu na biyar, an yi kira ga limamai da su bi sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wajen takaita sallah da huɗuba da sauran yanayin yadda ake gudanar da ibada gaba ɗaya. Abu na shida, malamai sun tattauna kuma an yi kira ga al'umma da su bi abin da likitoci da ma'aikatan lafiya suke koyarwa na ɗaukar matakan rigakafi da kariya gaba ɗaya. Abu na bakwai, malamai sun haɗa akan a ja hankalin al'umma akan riko su rika jin kunyar Allah maɗaukakin sarki da bin dokokin shari'a domin kaucewa saukar fushin Allah maɗaukakin sarki ga al'umma. Abu na takwas, malaman sun yi kira ga gwamnati da masarauta da su yi ƙoƙarin yaɗa bayanai na gaskiya akan wannan cuta a birane da ƙauyuka da unguwanni. Abu na tara, malamai sun yi kira ga gwamnati da ta samar da dokoki da za su yi maganin yaɗa ƙarairayi da jita-jita game da wannan cuta. Abu na 10 na ƙarshe, saboda muhimmancin kare rayuka da lafiyar al'umma, malamai za su ci gaba da bibiyar da kuma tuntuɓar babban kwamiti da gwamnati ta kafa don bibiyar da kuma sanin abin da wannan cuta take ci. Malaman za su ci gaba da bibiyar wannan kwamiti domin samun cikakkun bayanai da ɗaukar matakai
da suka kamata a yanzu da kuma nan gaba. Waɗannan su ne wato alƙalma guda 10 da ya zama malamai suka tattauna, kuma dukkanin malamai na jihar Kano bangarori daban-daban da suka haɗu sun tabbatar da waɗannan abubuwa a kansu. Kuma muke roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ɗauke wa wannan al'umma wannan cuta, kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da wannan wato gwamnati ta samu wato ta tallafa wajen wato gudanar da gudanar da abin da yake shafi wato kariya ga wannan cuta. Allah maɗaukakin sarki ya tallafe mu, Allah maɗaukakin sarki ya tallafi mutanen Kano, Allah maɗaukakin sarki ya tallafi wannan gwamnati jihar Kano. Wassalamu alaikum warahmatullahi.